Ka kori maza yarima ka karbi gida, ta tabbata ai Kaduna ma sha lagwada. Maganar haka sai miyar mu ta sha manda. Mun dau oga yarima sun dau gauda, a garin kwaɗayi a mutu sai. To alhamdulillah, magana kamar yadda ka faɗa gurguje, magana postoci da suka fito abu ne wanda yake ƙuduri ne na masoya, abokane da kuma wanda suke abokane na siyasa suka nuna suna bukatan na fito takara a matsayin cancanta. Kusan duk wanda ya sani dan gwagwarmaya ne a rayuwa ta gaba daya. Ina jin na kai kamar shekara 20 da wani abu na gwagwarmaya na kare hakkin bil'adama, suka ga kuma cancanta ya kamata kamar yadda na saba kokari ina ba da gudunmawa ga al'umma. Suna ganin cewa in na zo a siyasance kuma zan fi ba da gudunmawa sosai, yayin hakan yasa suka kawo ƙorafinsu. Kuma ina ganawa, ina ziyarar manyan shugabanni ina kuma shawarwari, ina duba kasancewan haka kafin in yanke hukunci akan wannan gudurin Allah da wanda ina ganin Allah nan ba jima ba zan yi. Masha Allah, a duba da yanayin kokarin da kake yi kuma a matsayinka na dan gwagwarmaya wanda yawanci matasa a Najeriya musamman ma a arewacin Najeriya sun ga irin kokarin da kake yi da kuma irin shiga da fice da kake yi don a tabbatar da cewa an samu ci gaba a Najeriya da kuma arewacin Najeriya gabaki daya. To amma a yanzu da muke ganin cewa kana kokarin shiga siyasa na demokaradiyya, shin baka ganin cewa mu a gurin matasa abin koma baya ne mu a gurin mu, duba da irin mu ma muna son mu koyi irin abin da kake yi na gwagwarmaya? Za ka kalle shi da fuska biyu ne. Na farko za ka yi tunanin cewa koma baya ne, ba haka yake ba, saboda duk yanda na son yi yunkurin in kawo ci gaba ga al'umma na, babu yanda zan yi in samu nasara a kansa sosai yanda nake bukata da ya wuce ta hanyar demokradiyya. Kuma ita demokradiyya wajen dama ne wanda za ka zo a zaɓe ka ko ka samu wani mukami a gwamnatance, ka samu kuma ka isa da ƙudurin mutanen ka abin da suke bukata. Kamar yadda ka faɗa baya na gwagwarmaya ba ta dore a kullum ba. Akwai wanda za ka yi a waje, akwai wanda za ka kuma a cikin gwamnati. To wannan gwamnatin yanzu muke fuskanta, wanda za mu yi muka sauke ga al'umma, ganin cewa abubuwa muna kira ga gwamnati akan a yi gyare-gyare. So wannan karan muna buƙatar mu shiga ciki, in ya so mu yi tare da wayanda suke wurin, mu ba da shawarwari masu amfani ga al'umma mu gabaki da dan a samu a gudu tare a tsira tare. Shine ya kawo wannan. To, masha Allah, idan muka duba abin da ya faru a baya a 2015 ka taɓa fitowa takara, sannan kuma ka ƙara fitowa a 2019 shi ma ka fito takara a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Kuma wannan lokacin mun ga ka fito, duk da cewa dai mun ga alamun ka fito, amma ba mu san shin mai ƙasaya ba, shin gwamna ne, shugaban ƙasa ne, sanata ne, har yanzu mu a cikin duhu muke. To shi ne za mu so mu ji daga gare ka, ko an samu matsaya ne a inda za ka fito. A 15 na fito a matsayin mai neman mataimakin shugaban ƙasa ne. A 19 na biyu na fito takara ne a matsayin mai neman ɗan majalisa. To wannan karan kuma kamar yadda na bayani na farko, na gaya maka cewa mutane ne, abokane da kuma amintattun aminena da kuma 'yan siyasa suka buƙaci za ka ji mamaki ga wayan abubuwan da ke faruwa ma yanzu a garin, kamar posters da wasu billboards da wasu abubuwa, ko kan ankara ina so riga sun baji garin da shi. To kaga alaman cewa ana buƙatan in fito da gasken kenan. Saboda haka ni ma kuma ina da hakkin, akwai wanda suke kamar iyayen gidana da kuma wanda suke ma gwamnatin, wanda nake gani kamar abokaina ne kuma yan uwana ne, su ma kamar yayyu su ma ina ma shawararsu. So ina kan zagayawa, ina shawarwari da su, dan ba da jima ba za ku ji matsayin da zan dauka akan maganan taka. So saboda haka kar Adamu, na san akwai kurfe a gari na me nake nema. Posta ya fito, ba san me nake nema ba, wani party zan yi ba sani ba, amma Allah da nan ba da jima ba zan yi ba ni. So saboda haka ina kiran masoya gabaki daya na Kaduna da Najeriya gabaki daya akan su yi haƙurin Allah da nan ba da jima ba zan bayyana ƙudurina, kuma Allah da ina fata za mu samu goyon baya daga wurin al'umma, saboda duk yadda so in yi mun ba samu goyon baya al'umma ba za a kai da nasara ba. So ina alfahari da mutanen Kaduna, ina alfahari da Najeriya gabaki daya a matsayin ƙasa na gabaki daya.